tsangaya lalle a dawo a haɗu guri ɗaya a zama a ɗaure a cure guri guda har mu kai matsayin da mu ma za mu riga fitar da 'yan takara a cikinmu mu siyawa almajiri form ni dai wannan yana cikin babban buri na. Amma dokta na ganin cewa matsalan da ake samu yana fitowa ga manyan da aka yi karatu a tsangaya kamar irinka. Me yasa nake kaga yaro ne a yanzu wala Allah ya yi a da na tashi iyayena ni da iyayena muna cikin gida zango ko kuma wani wuri kaɗan misali a ce a Lagos ko ina ne shi yanzu da Allah ya yi mini arziki maimakon gidan ma'aifina da ya mutu ya bar mini gado in gyara wannan gida ya yi kyau da su ababa amma ni tunane na ina ganin bari in je wani Victoria Island ko kuma bari in je wani anguwa mai tsada kamar irin su Abuja in je in yi gini na babban mashi amma wancan fa na manta da shi ya zama shi na gani kamar aini na fi karfin wannan wuri to baka gani irin haka shi yake kawowa ba don inda an samu ire-irenka wala Allah akwai da yawa kamar kan da kake faɗa as your age mate ne ba wanda zai ce yayi karatu ya bai yi wannan karatu domin in dai ba kai karatun tsangayen nan ba fatiyan kirki ba za ka kai ba to ba wannan neglecting neglect wannan karatu ko kuma yanzu sun ana ganin yayi kuɗi yana ganin cewa da dan shi ya je wannan makaranta na allo ai gare ya kai dan shi wani islamiyya ko kuma ya kai dan shi wani babban makaranta ba ganin cewa wannan ababa yana cikin abin da ya bar wannan makaranta ko kuma irin wannan wuri yake zuwa kasa yake batawa to akwai irin wannan ai idan ka saurari bayanai na wanda ya gabata na ce mu kanmu malaman tsangayu musamman waɗanda tsangaya ta kyankyashe su in sun samu dama sai su ajiye rigan tsangaya kwata sai su rufe ta sai mutum ya koma ya zama alhaji baya so ma ce masa malam shi alhaji ne ko ya zama wani rabu da sauransu ai ga su na muna tare da su da yawa mun san lalle tare muka rike allo ma tare da su waɗansu kuma mun san har ma sai da suka samu ba su fi shekaru 'yan kaɗan da suka samu dama suka canza ba amma da almajirai ne amma abin da yake damun mu shine yake sa kullun tsangayu ke ci baya duk wanda Allah ya ɗaukaka shi a cikin tsangaya sai ajiye rigan tsangaya sai ya canza zubar da rigan tsangaya ga baki ɗaya ajiye sai ya koma rigan alaji ko ya koma rigan honorable ko ya koma rigan chairman da sauransu maimakon da mun da Allah subhanahu wataala ya ɗauke mu a cikin su za mu tsaya mu haɗa kai mu ci gaba da gyara wannan tsangaya kamar yadda kai bayani yanzu ya samu dama bayan shi ya yi hidima na tsangaya to lokacin da yara suka tashi sai ce yara su ba su je makarantar tsangaya ba sai ya ɗauke canza musu layi to ta yaya za a yi wannan makarantar da samu masu kishin sa su ci gaba da gugurmai a kanta har wata rana kamar yadda na faɗa a baya cewa babban burinmu shine cewa muna roƙon Allah ya shiga cikin al'amarin na ce gwamnatin Najeriya ta kafawa makarantun tsangayu a kafa mata hukuma mai zama kanta wacce take tana da bill tana da budget in an yi budget akwai ainihin tsage na makarantun tsangayu domin yin haka ai zai kawo sauki da bara da ake ta koke-koke a kansa Allah subhanahu wataala zai kawo yadda za a ga bara na an kaure shi mun zaure na ziyarci kasashen duniya daban-daban gurgudan dan kaɗan da ba zan ce da yawa ba amma ka je kamar Indonesia in ka je kamar su Masar in ka je kamar su Oman in ka je kamar su Niger in ka je kamar su Bahrain in ka je kamar su nan kusa da mu Africa na Senegal za ka kamar hotuna da ka nuna yanzu yanda suke karatun Alkur'ani cikin tsafta cikin tsari to irin wannan tsari shi muka zo da shi yanzu cewa lalle haka muke so a ga makarancin Alkur'ani gwanin sha'awa ba a ga